Sannan ku da zuwa. Sunana Hussaini Ibrahim. Nan da gidan makama ne, gidan tarihi, gidan mutanen da. Asalin zamanin da wannan gidan ita ce gidan sarki ta farko a Kano. Gidan makaman nan an gina ta 1440. Gidan kanta shekarunta 586. Gida ne wanda aka gina a zamanin sarki Abdullahi Barja. A lokacin wanda sarki Abdullahi Barja ya gama gina gidan nan sai mai da gidan da masarauta ta farko. A cikin jikokin Abdullahi Barja akwai wanda ake kiran shi Muhammadu Rumfa. Shi wannan Muhammadu Rumfan nan shi ya fara zama makama na farko a gidan nan. Me ake nufi da makama? Makama yana cikin majalisar sarki. Me ake nufi da majalisar sarki? Masu zaben sarki. Daga baya sai Muhammadu Rumfan nan daga makaman Kano sai ya zama sarkin Kano in 1463. A haka din ma sai ya ci gaba da zaman nan gidan nan. Amma daga baya sai ya decide in 1471 sai ya decide me yasa ba za a gina sabon gidan sarki ba. A lokacin aka decide aka gina gidan Rumfa. Wancan sabon gidan sarkin a zamanin sarki Muhammadu Rumfa aka gina ta. An gina ta 1471 zuwa 1478. Bayan an gama gina wancan sabon gidan sarkin sai suka bannan sai suka koma wancan sabon gidan sarkin. Sai aka bar sabo makama gidan nan. Da yanda gidan ta samu suna kenan gidan makama. You are welcome. Nan bangaren muka zo nan bangaren kun san an ce museum is a place where historical objects are kept. Museum gida ne wanda ake adana kayayyakin tarihi. Kun ga waɗannan randuna ne kala-kala ga sanan da shekaru daban-daban. To waɗannan randunan ana abubuwa kala-kala da su. Na farko ana ɗan zuba ruwa a ciki saboda saukan baƙi, ana aje su daidai ƙofofin Kano wajen saukan baƙi. Na biyu kuma ana zuba kayayyakin abinci a ciki irin su hatsi. Na uku kuma ana rini a ciki. Kun ga ana zuba ruwa a ciki, ana aje su daidai ƙofofin Kano saboda saukan baƙi. Na biyu kuma ana zuba ruwa a ciki, na uku kuma ana rini a ciki. Waɗannan guda biyu a lokacin wanda ake titin ƙofar Kabuga aka haƙo ta daga ƙasa in 1975. Kaga wajen shekara 51 kenan. A lokacin ake titin ƙofar aka haƙo ta daga ƙasa kenan. That's when they excavated it kenan 1975. Wancan kuma a Garko, waɗannan kuma a Rano. To kun ga kowanne da shape ɗinsa. Kowanne gashi nan dai da shape ɗinsa, randuna ne gashi na kowanne da shape ɗinsa. To in kuka duba ginin kanta na gargajiya ne. Irin wannan gidan akwai irin abubuwa kala-kala da ake amfani da su na gini. In kika duba makuba ce wannan. Kun ganta wannan makuba ce. Me ake nufi da makuba? Bawon ɗorawa ne da jan ƙasa da ita ake mixing, ake kwabawa, ake yin paint. To wannan Asian paint kenan. Shi yasa irin wannan gidan akwai irin abubuwa kala-kala da ake amfani da su na gini, irin su azarawa da ake jera a sama, su tubali, bulallukan zamanin da, su jar ƙasa, su bagaruwa, su makuba, su garin ɗaurawa, su katse, su marmara da ƙasan gini. To duk irin kayayyaki da ake amfani da su na gini kenan. To shi yasa irin wannan gidan ko zafi ake a waje, in kuka shigo ciki za ku ji ta sanyi. In sanyi ake a waje kuma in kuka shigo ciki za ku ji ta ɗumi saboda irin duk abubuwa ake amfani da su da na gargajiya ne. To you are welcome. To wannan bindiga ce, ana kyanta Kanal, ana kyanta Arsenal. Kun ganta? Da wannan bindigan Turawa suka zo suka yaƙi Kano. A lokacin wanda Turawa suka zo Kano, Turawa sun zo Kano 1903. 1903 Turawa suka zo Kano a zamanin Sarki Aliyu Abdullahi Babba. A zamanin Sarki Aliyu Abdullahi Babba Turawa suka zo Kano. A lokacin suka to Kano sai Sarki Aliyu Abdullahi Babba sai ya ba da umarni a rufe ƙofofin Kano gaba ɗaya. Ƙofofin Kano ta shigowa Kano guda 15 ne. Ƙofofin Kano ta shigowa Kano guda nawa ne? 15. Akwai irin su ƙofan Kansakale 1, akwai ƙofan Kabuga 2, akwai ƙofar Duka Wuya 3, ƙofan Famfo 4, ƙofan Garan Ƙaya 5, ƙofan Na'isa 6, ƙofar Ɗan Agundi 7, Sabuwar ƙofa 8, ƙofar Nasara 9, ƙofar Mata 10, ƙofar Bai 11, ƙofar Mazuga 12, ƙofar Ruwa 13, ƙofar Dawanau 14, ƙofar Waika 15. Kun ƙofofin Kano guda 15 ne, wata kyau tsohuwar ganuwan Kano, wadda turanci ake kiranta Kano City Wazan Gate. Aliyu Abdullahi Babba sai ya bada umarni rufe ƙofofin gaba ɗaya. A lokacin Turawa suka amfani da wannan bindiga. Wannan bindiga ce wanda ake kiranta Arsenal ko Kanal. Sai Turawa suka amfani da bindigan nan suka fasa wata ƙofa wanda ake kira ƙofar Kabuga. Turawa sun shigo ta ƙofar Kabuga in 1903. To wannan ita ce asalin bindiga wanda Turawa suka amfani da ita wanda suka fasa suka shigo Kano in 1903. To kin ga ginin yanda yake, yanda na faɗa muku irin ginin in ana zafi ita sanyi take, in ana sanyi ita kuma ɗumi take. To zo mu shiga ku ga yanayin gidan yanda suke. To kin ga gidan already yanda take, already na riga na baki tarihin yanayin ginin yanda take, wanda zafi ake a wajen ko shigo za su yi ta ɗumi ake, in sanyi ake a wajen ko shiga su yi ta ɗumi. Saboda irin abubuwa kala-kala da ake amfani da su na gargajiya already na faɗa miki tun daga waje. To wannan tsohon map ɗin Kano ce. Tsohon map ɗin Kano wajen lissafa miki ƙofofin tun daga ƙofar Kansakale har zuwa ƙofar Waika. Kuma ƙofofin Kano guda 15 na lissafa muku. Kun ga Kansakale, Kabuga, Duka Wuya, Famfo, Garan Ƙaya, Na'isa, Ɗan Agundi, Sabuwar ƙofa, ƙofar Nasara, ƙofar Mata, ƙofar Wambai, ƙofar Mazuga, ƙofar Ruwa, ƙofar Dawanau, ƙofar Waika. Kun ga duk ƙofofin kenan. To wannan ganuwa Kano kuma local government guda 3 ne.
a cikin ganuwa da Dala da Gwale da Kano municipal. To wannan tsohon map ɗin Kano ce. Yana na faɗa muku tsohon map ɗin Kano ganuwa ne wata kewa tsohon map ɗin Kano kuma ƙofofin Kano wata kewa ta guda 15 ne. Tun ga kan sakali ka buga hannun lissafa muku zuwa ƙofar Waika. To tsohuwar gwanan Kano tana da gurare tarihi guda 6. Akwai ganuwa da ƙofofin Kano 1, akwai gidan Makama museum 2, akwai gidan Rumfa, gidan Sarki kenan 3, akwai marana ƙofar mata marana 4, akwai kasan kurmi 5, akwai kuma dutsen Dala 6. To kun ga to duk abin da kace ganuwa kun ga yanayin ganuwa yana take. Wannan ita ce ganuwa. Wannan ake kira Kano City was a gate. Ganuwan Kano ga yanda take an fara gina ta tun 1095 zuwa 1134. Wadan 8 to 900 years. To kun ga kasan gurin da ita haka aka gina ganuwan. Me yasa ba za ka ma zo kusa da ganuwan ba. Ganuwan an fara gina ta akwai wani sarki jige masu dan warisi. Shi ya fara gina da first phase din na ganuwan. Sai aka zo bangaren su Muhammadu Rumfa shi ada expanded ɗinta su bangaren su Kutumba shi kuma ada expanded ɗinta wanda ya zama ƙofofin Kano guda 15. To kun ga irin abubuwan ake amfani da su. Wannan abun ake kira tubali. Kun ga tubali su ne ake amfani da bulallukan zamanin da kun ga inda ake jera su tubalin ga inda ake jera su kun ga tubalin kenan ga irin su jar ƙasa su baga ruwa wanda ake jika ta aka jika ta ruwan tana da yau yana amfani da ruwan a kwaba ta da ƙasa da garin ɗaurawa ga kuma makuba ɓawon ɗaurawa a su garin ɗaurawa ga su gashin dabbobi ga su katse marmara da ƙasan gini. To duk irin abubuwan nan da ake haɗawa ake mixing ake irin wannan ginin. To nan interior part in Kano ne zo ki ga yana wajen Kano take. To wannan ita ce tsohuwar kofar Nasarawa kun ga an ce ganuwa da kofa shan Nasarawa gate kun ga kofofin Kano da ganuwa. To irin wannan ranjin da nuna muku daga waje kun ga inda ake aje ta. Saboda already bakin sun toya yanzu za su dan su in sun sun huta za su ci gaba da abubuwan su. To kofofin Kano ana buɗe ta karfe 6 na safe bayan 6 na yamma za a rufe ta bayan an rufe ta ba wani zai ƙara shigowa Kano. Kun ga sister kenan kun ga baki an buɗe ta ga sanan suna shigowa. To mutanen waje sun daga waje suke to bayan za su hango waje daga ciki to kun ga nan gano yanda take. Yau kan continue. To a cikin kofofin Kano guda 15 don lissafa muku kun ga guda 5 da irin su kofar Waika, kofar Kabuga, kofar Na'isa, kofar Gadan Kaya, kofar Dukawiya kun ga duk yanda yake kowanne da shape ɗinsa. To na faɗa muku wannan kun ganta kira ce kofofin ma sun fi shekara 500 sun ma girma gidan nan. Kun ga kofofin ma sun ma girma gidan nan kun ga yadda take. To a lokacin turawa suka zo sai suka ringa harban kofar. Kun ga wannan dara muka bullet ne. Suka ringa harban kofar bata bude ba sai suka amfani da bindigan nan na waje Arsenal da ita suka fasa wannan kofar suka shigo Kano 1903. Kun ga ta kofar turawa suka shigo Kano 1903. Ita ce asalin kofar Rakis dalilin haka ake kiranta mai ta kuma kofar mai Kabuga. Asalin sunanta kofar Zaria. Me yasa aka ce Kanawa suka canza mata suna ta kuma kofar Kabuga saboda turawa sun zo sun buga musu kofa sun shigo Kano sai suka ci gaba da rike ne daga kofar Zaria zuwa kofar mai Kabuga. To kira za ku dinga mamaki ya aka ce kofofin kira ce kuma wajen shekara 500 ya aka Kanawa suke da ideas din nan. To karafuna suna samun shi akan dutse da kun taba hawan kan dutsen Dala akwai wasu irin dutsuna kan dutsen Dala suna da karfe suna attaching da karfe a jikinta. To in aka sa dutsen nan a wuta ta yi zafi sai ta in ta narke a nan daga dutsen nan suke karfuna suke fita daga dutse shi ne aka samu Stone Age to Iron Age. A bangaren Stone Age kun ga dutsen kunna wuta a zamanin da a lokacin wanda ba a shana da wannan dutsen ake rike ake kunna wuta. In aka rike dutsen sa auduga tsakiya sai ranga kyada ta a hankula ana kyada ta a hankula har wuta ta kama. Daga baya kuma sai ka koma kera a inda aka koma kera shi aka samu ziga-zigi. Kun ga da aka samu ziga-zigin da makera suke amfani da shi na ziga-zigi kenan domin da makera suke amfani da ita. To nan kuma dutsen Dala ce. Na riga faɗa muku dutsen Dala tana cikin biranen tarihi guda 6. Dutsen Dala zamanin da wani shekara 1000 ta wuce da kan dutsen Dala maguza ne suke zuwa kan dutsen Dala suke bauta wata ajjana wanda ake kira Tsanbarbara da Barushe. Tsanbarbara ita take zuwa take bada sako Barushe kuma shine ajjana. To haka suka ringa a rayuwarsu suke kewaye da suke irin traditional festival ɗinsu. Sai aka zo lokacin sarki tsamiya akwai wani mutum sunan shi Bagauda. Wannan Bagaudan nan dan bawo ne kuma jikan baya jijje ne daga Daura ya zo. To Bagauda su suka tawo da mutanen su suka in maguza nan aka shauɗa sa koro wadansu wajen gari. Tun daga nan aka daina bauta akan dutsen Dala. Ga kuma nan aka samu state formation. Me ake nufi da state formation? A yayin da aka samu Hausa bakwai da Banza bakwai. Hausa bakwai da Banza bakwai duk ayyan mutum ɗaya ne wanda ake kin shi baya Jidda. Daura, Kano, Katsina, Zaria, Gobe, Rano, Beran su ne Hausa bakwai, Banza bakwai, ayan kwakwara kuma Kebe, Zamfara, Yawuri, Nufe, Gwari, Bargu da kuma me Kwararrafa. To kin ga na samu Hausa bakwai da Banza bakwai amma duk ayyan mutum ɗaya ne wanda ake kin shi baya Jidda. To in muka zo nan gurin mu yake kin nufi da Kano ruling house. Kano ruling house yana nuna faɗa muku shekarun sarakuna wanda suka mulki daga tun shekara 1027 har zuwa yanzu. To Kano ta kashe kashi biyu, akwai Haɓe akwai Fulani. Su waye Haɓe su asalin Hausawan na garin su ake kira Haɓe.
haɓawa kenan. To Bagauda shi ne sarki na farko a Kano. Bagauda shi ne fara sarki na farko a Kano shekara 1026. To nan aka zo gidan Bagauda, wannan sarkin Abdullahi Barja shi ya gina, a zamanin sa aka gina gidan nan. Sai aka zo bangaren jikansa Muhammadu Rumfa wanda shi ne sarkin wanda ya gina wancan sabon gidan sarkin. To da gidan Bagauda nan da gidan Muhammadu Rumfa da gidan Kutambawa duk sarakunan haɓe ne. Sarakunan haɓe guda 43 ne suka mulki a Kano kafin kuma Fulani suka zo. A lokacin wani Fulani suka zo, lokacin jihad na Usman Dan Fodio, an fara jihadin 1804. Fulani suka shigo kenan 1807 sai Fulani suka karɓe mulki a hannun Hausawa. Fulani sun fara mulki 1807 har zuwa yanzu. To a cikin sarakunan Fulani guda 15 za ku ga hotunan guda 9. Ya aka samu hotunan nan saboda already na faɗa muku lokacin Turawa suka zo Kano 1903, lokacin zamanin Turawa su ne suke ɗaukan hotuna. A haka din muka samu waɗansu hotuna a cikinsu. Sarki Aliyu Abdullahi babba shi da sarkin wanda ba da umarna rufe kofofin Kano gaba ɗaya. Bayan Turawa sun fasa kofa sai suka kama shi suka cire shi, shine sarki wanda aka fara murabas aka kai shi Lokoja. Daga baya Turawa suka naɗa ƙannansa wanda aka kira Muhammad Abbas Abdullahi wanda Turawa suka naɗa. Daga baya sai Usman Abdullahi Dan Tsoho, daga Usman Abdullahi Dan Tsoho sai kuma Abdullahi Bayero, ga Abdullahi Bayero sai kuma Sunusu na ɗaya. Shi ma lokacin sai Sardauna aka cire shi, shine sarki na biyu da aka murabas aka kai shi Azari, daga Azari Wudil sai Muhammad Inuwa. Kuma a cikin sarakunan Fulani na Kano shi kaɗai ne bai daɗe ba, shi watansa 6 akan mulki. Sai kuma Ado Bayero a cikin sarakunan Kano, Ado Bayero ya fi kowane daɗewa akan mulki, shekarunsa 51 akan mulki. An haife shi 1930, yana shekara 33 akan a sarkin Kano in 1963 da 2014, kun ga 51 years. Da kuma Sunusi na biyu da kuma Aminu Ado Bayero. To duk waɗannan jerin sarakuna ne da suka mulki da shekarunsu da kowanne. To nan makaran in muka duba an ce hunting and war implement. Yake nufi da hunting and war implement kayayyakin yaƙi da na farauta. Ga jakan farauta wanda mafarauta suke amfani da ita, wanda suka kama namomin daji suka kama sai su abin da ɗinsu. Ga mutumin nan ɗora ta suke a fuska, suka ɗora ta fuska sai su ringa tafiya kamar dabbobi a jeji. In dabbobi suka hango sai su ringa tamar su ma dabbobi ne, in suka je kusa su ɗora su shiga sai ne shaka musu. Ga kuma hulansu wanda suke rufe kansu da shi. Nan kuma kun ga wata rigar layu. Wannan rigar layu na jikinta wajen guda 100. To mutanen da ne suke sa rigar nan, wani sa'in suka sa rigar zaga sun ɓace ko kuma sun koma zaki ko damusa. Kun gan su ga wata rigar sirke na sarƙa, rigar sirke na sarƙa, ga kuma garkuwa wanda ake riƙewa ake kare faɗa, ga ƙaramar wuƙa, ga dogon takofi da kuma ƙarama. To nan kuma muka matso nan za ku ga irin su bindiga da mashi da kuma mai kwari da gwafa, ga kuma brass gun powder container inda ake ɗan sa bullet. To daga nan kuma mun gama da nan kuma kayayyakin yaƙi da na farauta, zamu shigo asalin fadan sarki yadda ita ke zamanin da shi yake ake kira Royal Gallery. Ta Royal Gallery kun ga abu da ake nufi da tambari. Me yake nufi da tambari? Wanda in ake kaɗawa sarki na wuce ga ana kaɗa ta aka kira wai tambari. Tambari da man kun san sai sarki. Ga kuma irin kayayyakin kiɗe-kiɗe na fada irin su goge wanda ake kaɗawa sanarwa, ga fere in ana lokacin hawan, ga algaita irin kamar aure ko ceremony, ga kuma ƙaho. Duk kowane yana sabon a different purpose, kowane da yana ake wura ta. To nan kuma an ce symbols of kinship. Me ake nufi da symbol of kinship? Kun ga takalmin sarki. Kayan sarki ne kawai ke sa takalman na fuka-fukin jimina ke haɗa ta. Ga takalman sarki, ga ɗayan takalmin, ga kuma mafici. Nan kuma ga su tagwayen masu, ga su kakaki, ga kuma sandan girma. To kun ga da yanda suke. To in muka zo nan gurin ku duba ka gani yake zama a fara nan, ita ce asalin fadan sarki da. Zai ga shi ya zauna akan ƙaraga. Ga tagwayen masu kusa da shi akan mai ƙaraga. A wajen zaman sarki kenan akan ƙaraga. An kika duba ginin yanda ya take, ki kalli sama, irin wannan ginin ake kira ɗaurin guga 8 ba rodi ba siminti. To kun ga yanayin ginin yanda take, ɗaurin guga 8 ba rodi ba siminti. To ginin masarauta kawai ake irin wannan ginin. Kun ga azara ce ake jera da su tubali da jar ƙasa. To nan kuma aka Kano Doba. Me ake nufi da Kano Doba? Fani shiga rawanin sarki mai kunne biyu, da man kun san dai rawani mai kunne biyu janin sarauta ne, ga kuma ordinary rawani ne girma, ga kuma irin sai majanye, ga kuma takalma sana'a kan doki. Nan kuma ga kayayyakin kiɗe-kiɗe na gargajiya wanda duk arewacin garin nan Hausa Fulani suke amfani da shi, ga irin su goge, ga su shantu na mata, ga kalangu, ga kuntukuri, ga kuge, ga kuntukuri, ga garaya. To duk irin kayayyakin da ake amfani da shi na waƙoƙi kala-kala. Nan kuma ga bishi. Me ake nufi da bishi? Ganga ne wanda lokacin noma ake kaɗawa. To in kuka duba nan kun ga yanayin dokin da ake wa doki kwalliya, kun ga inda ake wa doki kwalliya. Kuma arewacin garin da kin ga duk inda ake wa doki, kin zai ake wa doki mai kwalliya. Ga kuma kan kada. Akwai wani wage kira kada. Kada kun san zamanin da akwai ɗan uwan sarki kin shi Falakin Kano mai kada.
falakin Kano mai kada wani sa yana amfani da fatan kada nan kankara ce kun ga ne preserve ɗinta wannan fatan kada kankara ce ga kuma fatan kada kun ga fatan kada yadda yake abubuwa da shi da kan da fatan sai ɗora ta akan dokinsa. To nan da mun zo ɓangaren dalan gyaɗa kun san aka ce gyaɗa ita ce Najeriya arzikin Najeriya da kuma kuɗinta aka haƙo jan fetur. Buhuhunan gyaɗa guda 15,000 ne 15,000 bag of gallon shi ke zama dala guda ɗaya ga inda ga gyaɗan suke ga kuma skeleton ɗin ga inda ake ga kuma bankin yadda ake bayan an sayar da gyaɗan sa a tura kuɗin ta bankin wanda ake kiran shi mai bankless bank ga yanayin gyaɗan ga skeleton ɗinta. Wasanni kala-kala na Hausawa na gargajiya ga irin su wasan dambe din na gargajiya ne ga kuma wasan fulani na share shaɗi wanda suke amfani da ita ga kuma irin su langa ga kuma nan kuma kokawa ne ga kuma rawan fulani duk wasanni ne kala-kala na Hausa na mai gargajiya. Nan bangaren ana kiranta Islamic Gallery ne tarihi ne daga shi nan dai aka ce shigo da coming of Islam to Kano shigowar musulunci Kano wajen 14th century wajen shekara 600 da wani abu lokacin Sheikh Ibrahim Zaiti daga Mali nan kuma ga mutanen Wangalawa ga yadda suka fara zuwa daga Mali suka suna lokacin suka fara yin ɗaki ɗan bukka ɗinsu daga nan suka bukka da masallaci har da gurin karantarwa kun ganta wannan kuma shine shugaban Wangalawa na Kano na yanzu. To amma ga duba nan bangaren ana kiran shi 5 pillars of Islam wanda ke kan ga under belief ga shahada nan kuma under 5 daily prayers kun ga tsawon masallacin gidan sarki da haka take kafa rusa ta mai na zamani under fasting kuma ga wani tafsir ga Ibrahim kalle kana cikin masallaci yana tafsir under giving zakat under hajj kuma pilgrim. To matsalan za ga abu da kira iskade na nuna inda malamai suke zama suke karantarwa karatun wajen gari kenan iskade inda malamai suke zama suke mai karantarwa kun ga tsangaya kenan nan kuma calligraphy ne irin abubuwa da ke bada na sauka allura ke bada na sauka ga kuma ga kuma some Islamic scholars in Nigeria malamai ne a cikin Najeriya dai ga waɗansu dai irin su Sheikh Dahir Usman Bauchi ga su marigayi Sheikh Isiya Karabiu ga su marigayi Sheikh Abubakar Mamun Gumul ga kuma marigayi Sheikh Nasir Kabara. To in muka duba nan kun ga wata hoto nan an ce Metatsine crisis in Kano. Tarihi Metatsine ne din nan ba dan Najeriya bane dan Cameroon ne. Akwai wani gari wanda ake kiran shi Marwa a Cameroon yake. To daga Marwa ya zo su suka fara kawo harkar ta'addanci har suka zo dai tun 80s aka kashe 1980 Disamba wannan shekara 46 a kuma matarsa Aisha Maro mai tatsine nan kuma tutar jihad ne na Usman Dan Fodio. To kun ga duk guraren wanda Usman Dan Fodio ya capture duk inda ya capture sai ya bada tutansa sai aje tutansa ga kuma sakonsa wanda ya rubuta Usman Dan Fodio ga sakonsa wanda ya rubuta ga kuma translation in English can nan kuma ga guraren kuma da ya ba tuta ya ba guraren da ya ba tuta guda 18 kun ga Kebe da Zamfara da Katsina Umar da Danlaje Zazzau Malam Musa Daura Malam Isaka Kano Malam Suleiman shine sarkin fulani na farko Gombe Buba Yaro Ilore Alime Nufe Tando Bauchi Malam Yakubu Adama Modaman Adama Katago Malam Zaki Hadeja Malam Sambo Kazaure Malam Tantu Misau Muhammad Munju gashinan jama'are Malam Mobi ga Kaura na Moda da kuma Yantau duk guraren wanda aka ba tuta. Stop. Nan kuma kun ga yanayin ake nuna muku nan bangare wani da sarki yake zama kun ga wajen bangaren ne sarki ya zauna a tsakiya in ya zauna a tsakiya sai ya zauna yin ta irin address din mutane haka to kun ga in ya zauna a tsakiya shi kuma zai ringa address din mutane to kun ga cikin compound din kenan bangaren fada ne kun gane to kun ga nan bangaren fada ne a nan wani sa'i daga sarki in ya zauna a nan kuma zai ringa dan jawabi yana mutane jawabi a nan gurin ta nan wajen zaman sa ne wanda yake address yake jawabi a gurin to shine asalin fada inda sarki yake zama da wajen fada to nan bangaren ɗakin amaryan sarki ce na yanayin dutsen nika nan kuma irin dutsen zama ne ga shi inda yake to kun ga irin ɗakin gargajiya yake na da wani aikin shi ɗakin amarya ga gadonta na ƙaraga wannan shine gidan ƙaraga a kuma wancan ɗan ƙaramin ramin ita kira alkuki inda ake sa lagwanin fitila nan kuma ga kayan kaɗinta wannan kayan kaɗi ne wanda ake yin kaɗi da shi na mata damun da kin san mace samun sai da sana'a kaɗi nan kuma kun ga dutsen niƙa
ka duba nan dutsen nika da kuma dutsen zama, ga kuma foot flat ɗinta, dutsen nika da kuma mai dutsen zama da taɓa da kuma dutsen ga kuma foot flat ɗinta wanda ake kira akushi da rufi. Akushi da rufi daman kusa sai sarki, ga kuma irin su basket ɗinka, ga kuma shantu wanda matan da suke amfani da shi suke rereke waƙoƙi kala-kala, ga kuma zungulo na ƙunshi, ga su faifai, ga faranti, ga kuma tasa. To nan kuma wannan abun tandan mai ne, wannan abun ita ake kira tandan mai inda ake sa man shanu ko zuma. In aka sa man shanu ko zuma sai ta kai shekara 10 bata lallacewa, ana preserving kenan ba ta ba, sai ta kai shekara 10 ma bata lallacewa. To wannan abun ita ake kira gurumi. Gurumi kamar irin bangaren privacy ne, kaga kamar room and parlor kenan, kaga kamar in za ta canza kaya ko odatin saka tana nan baya, kuma mutane suna nan suna zama kamar other places din. Gurumi shi ake kira gurumi wadan zama kenan. To nan kamar irin bangaren sip ɗinta ne, kuma irin bangaren sip ɗinta inda take irin sa kayayyaki da other food plus haka. Nan dai kin ga yanayin ginin na gargajiya yadda take. To kun gani tamam ana faɗa muku irin abubuwan da ake amfani da su, irin su tubali, su jar ƙasa, su bagaruwa, su makoba, su garin ɗaurawa, su kaɗe marmara da ƙasan gini ne. To kin ga inda tubalin yake. To kin ga daɗin, kin ga wannan azara ce, kin ga inda ake jera azara, kin ga inda ake jera azara. Azara ita ce in form of rodin, ita ce in form of rodin yadda take ake jera ta. Nan kuma kin gani, kin ga tubalin yadda take. Can kuma irin ramuka nan shi ake kira ndororo inda ake sa ruwa take wucewa, a kuma yanayin windunan yadda suke. To kin ga gidan gargajiya kenan. To in zafi ake, in ko shige ma wadannan zaman fada ne, kin ga kamar irin su dogarai haka, dogara su dan zazzauna, in suka dan zazzauna sun ga dan kula da gida. Kin ga akwai irin dogara masu kula da gida din nan, to su haka suke irin suke dan kula da gidan. Kin ga indarorin da nuna miki. Nan kuma shi ta nuna miki nan bangaren ɗakin amarya ce, da amarya da aka aura, kin ga cin annan take za shi sa aka mata bangaren privacy ɗinta daban yanda yake. To shi, to kin ga abubuwa shi kuma wannan craft shop din duk kayayyakin nan cikin na sayarwa ne. Akwai abubuwa dai kala-kala zaki gansu, amma all of that are things for sale. Akwai irin jakan kona, sai riguna dai ga su abubuwa dai kala-kala dai ga su nan. Shigo ki gani. Allah bai. To kin ga duk kayan sayarwa ne nan gurin. Ga kayan fulani, ga su jakan kona, har jakan fata na macijai na abin, har da kayan yara ma, har da na manya.